四十秒吧。四十秒了。Allah Allah Allah Illa Allah La ilaha Illa Allah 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 Illa Allah La ilaha Illa Allah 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 Illa Allah La ilahaIllallah, Allah, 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 oh, Illallah, la ilaha, Illallah, Allah, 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 oh, Illallah, la ilaha, Illallah, Allah, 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 oh,إلا الله لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله فطرت على قرب الأمين ومدئه مدى الدار والأيام أسعى ووصله الله الله إلا الله لا إلهIlla Allah, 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 oh, Illa Allah, la ilaha, Illa Allah. Futirtu ala rabbil amin wa malihi, madadari wal ayami as'ali waslihi. Allah, Allah, oh, Illa Allah, la ilaha.إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله بليت بحبه بليت بحبه وصرت مطيبا أروح وعبد امتثالا لأمره الله الله إلا اللهIllallah, Allah, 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 oh, Illallah, oh, la ilaha, Illallah. Wa shawki ila laka jamali yaquduni ilayhi wa inni firrida wa tarafuhi. Allah, Allah, oh, Illallah, oh, la ilaha.إلا الله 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 oh إلا الله لا إله إلا الله ومن سر هذا من قلبي بريلتي إلى طيبة القراء فأوزع بروضه الله الله oh إلا الله لا إلهIlla Allah, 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 oh, Illa Allah, la ilaha, Illa Allah. Fagadartu awtani wa ali wa usrati, usailu rabbi an yajuda bi mannihi. Allah, Allah, oh, Illa Allah, la ilaha.Allah, Allah, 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 oh, Illa Allah, la ilaha, Illa Allah. Li khadimi babil Mustafa wa aminihi ala sayri fi amni wa lutfi wa yumnihi. Allah, Allah, oh, Illa Allah, la ilaha.Illallah, Allah, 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 oh, Illallah, la ilaha, Illallah. Ila amada
المختار طه محمد إلى أمد المختار طه محمد مقافى من الله أمد خلقه الله الله إلا الله لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله محمد رب العالمين محمد حبيب إله العرش مرجع سره الله الله إلا الله لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله محمد محمود الفيال صفينا محمد محمود الفيال صفينا محمد نور الحق ما بات فيديه الله الله إلا الله لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله نبي كريم عظم الله قدره عظيم عظيم خلقه بعد خلقه الله الله إلا الله لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله نبي كريم عظم الله قدره عظيم عظيم خلقه بعد خلقه الله الله إلا الله لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله رسول قبيل الكون وحد ربه وأسرى به ليلا إلى نور قدسه الله الله إلا الله لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله دنا فتدلى واشتباه إلهه لغادرته العليا لعذاب وصفه الله الله إلا الله لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله وقد حسه رب البريات بالهدى وقد حسه رب البريات بالهدى وأولاه ما أولاه من بعد فيه الله الله إلا الله لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله عليه صلاة الله ثم سلامه عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بغناد البرايا بلطفه الله الله إلا الله لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بغناد البرايا بلطفه الله الله إلا الله لا إله إلا الله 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 إلا الله لا
Allah, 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 سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله المعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حرف الفاء. تو أنا حرف كنن نفاء. فدرت. فدرت. أن خلتشيني. على حب الأمين. من أنت فاطر. جي عبد الله بن عباس. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana mutun fasaran alqur'ani shi ma dai ne a cikin fasaran qur'ani alhamdulillah fadir samawati yakan ce godiya ya tabbata ga Allah mahaliccin sama amma ma'anan fadirin nan hakika bai san shi a cikin larabci ba sai da waɗansu mutane biyu suka kawo hukunci a gabansa akan rijiya wannan ya taba haƙa rijiyan ya yi amfani da shi da rijiyan ya ƙame sai ya rabu da wurin ana nan sai ɗayan kuma ya zo yana neman ya haƙa rijiya shi ya zo wannan wurin sai ya haƙa rijiya sai aka samu ruwa sai wancan na farkon ya zo shi rijiyan nashi ne wannan kuma ce rijiyan nashi ne hukunci ji wani abdullahi dan abbas a kai gabansa sai wanda na cewa annal lazi fatartuha daga nesan ma nan fatarsu ma ne na fara haƙin wannan rijiya ne na fara haƙawa daga baya da ya ƙame na bari sai wangan ya zo kai ya zo aikin da na yi ya zo shi ma ya ɗan dabara ruwa ya fito shi sana wani to batun kuce ba shi muke yi ba sai abdullahi na abace daga nan na sama nan fadirin na ashe Allah shi ne ya ƙirƙiro halittar sama ba ya ga wani ya yi ya kuri da shi ba ba nan fadin shi sama to fudurtu ni ma an ƙirƙiri halitta na ala hubbil amini akan son annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda yake aminin Allah wa madihi hai yau an halice ni ne ba kan komai ba akan yabon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Allah ya halice ni madad dahari as'alu waslihi ina mai kai kawo ina mai tafiya domin in sadu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam madad dahari matakan zamani wal ayyami da kwanuka mulitu bi hubbihi an jarabce ni da soyayya da nake wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasirtu mutayyama shi ne zama abin bauta zuwa na manzon Allah na zama bawa na manzon Allah bawa ko don aka sa an da aka sa shi nan zashi an ce zauna zauna an ce tashi tashi ko aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi Ibrahim a cikin yabonsa sai yana cewa ai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne fiyayyen mutane fiyayyen halitta iza sara khairun nasi sirtu wara'ahu idan fiyayyen mutane shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayi tafiya a matsayin ni bawansa ne ni hadiminsa ne sirtu wara'ahu ina tafiya bayansa wa in halla yawman manzala in ya tsaya ya zauna rana ɗaya fal masiru ba'idu ni ma tafiya na ya nesa ta
inda manzo Allah ya ce in tsaya da nake tsayawa in ya ce in tafi wurin tafiya na ke shi zama kuma muna koyi ne shi Ibrahim da dan Allah ya tabbata gare shi mun zama abin bautazuwa na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam so manzo Allah ya bautar da mu a ruhu ina maraita wa abdu kunna jidifi imtisalan li amrihi don in kamanta umarni na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to abin da yake yi shirye nake yi abin da yake in bari shirye nake in bari da safe ne da rana ne kowane lokaci halin da nake ciki kenan wa shauqi kun ga beje na ila zakal jamani zuwa ga wannan kyawun nan don manzo Allah shi ne duka kyawu yana bukatan kyawu in ga manzo Allah kyawu ya kare to beje na ila zakal jamani zuwa ga wannan wancanin kyawun nan ya uduni ilaihi shike jana zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa inni cewa dai ni firida na tabbata a cikin samun yarda na shi wata rafihi da yarwata wannan sirri haza saboda wannan sirri da na ba ku labarin ga hanna qalbi zuciya na yayi soyayya bi rashilati in yi tafiya ila taibata tafiya na zuwa yana yace ila taibata zuwa ga taiba al garrai mai kyau fawzan bi rawlihi domin na rabauta da dausayin nan na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna tsakanin gidana da minbari na dausayi ne daga dausayin aljanna domin in rabauta da wannan dausayin nan wannan sirri isa zuciya na iya soyayya in wannan tafiya fagadatu autani sai na rabu da garuruwa na duka wa ahli na rabu da iyali na rabu da dangi na wasa'ir rabbi ina roƙon ubangiji na an yi juda yayi baiwa bi mannihi da kuma baiwansa gawa da khadimi babin mustafa da khadimin nan na kofan abin zabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa aminihi aminin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ala sayyidi afsaye wannan tafiya fi aminin a cikin aminci wa lutfi da rashin jin kai na Allah wa yumnihi da kuma albarka na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa wa ila ahmad al muhtar zuwa ga mai suna ahmadu manzo Allah kenan a kasanin sunansa Muhammadu a sama sunansa Ahmadu al-Muqtar abin zabin Allah ba mu san shi ba faha shine mai suna faha Muhammadin shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maqaffa suna da cikin sunayen manzon Allah mana abin bi aminillah aminin Allah Ahmad halkihi wanda ya fi kowa a cikin halittar Allah yabon Allah wanda Allah ya fi yabansa a cikin hadisa baki da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad shine Muhammad khairul alamin fiyayen talikai Muhammad hayyo da abayyahu habibul ilahi shine masoyin nan na ilahi al-arshi ubangijin al-arshi wace ne kuma markazi shine center na sirrin Allah duk wani alkhairai da zai sauko daga wurin Allah to center ne yake zo ka shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammad shine Muhammad hali yau Mahmudul Fi'ali wanda yake abin yaba wa duk ayyukansa duk abin da manzon Allah ya aka tsatuka abin ayyaba masa ne safiyuna zababban mu shine Muhammad nurul haqq hasken nan da gaskiya mahabbatu fainihi wurin saukan ambariyan rahmar Allah nabi rahmar Allah inda ya sauka kan wurin manzon Allah yake sauka shi sa manzon Allah ke cewa ana da asimu wallahu al-mu'ti ne ke rabawa to wani rahama to wani alkhairi da Allah zai sauko da shi duniya wuri na yake sauka ne ke rabawa amma Allah ke bayarwa haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana nabiyun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani irin annabi ne ba kaman shauran annabawa ba karimun wanda yake mai karamci azama Allah qadarahu Allah ya girmama darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam azimun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi azatin sa yani go mai girma ne azimun khalquhu halittar manzon Allah ma na da girma ba da khuluqihi bayan ta adam manzon Allah don manzon Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim sai manzon Allah lalle ka tabbata akan wani irin ta'ada wanda yake mai girma
rasulun manzo Allah wani irin manzo ne tun gabani dan karamin gabani alkauni kasantato tun Allah bai komai ba manzo Allah yana manzo Allah shi yasa shi Ibrahim ke ce mana a cikin yabo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace rasulun min almaula wa adam lam yakum wa yabqa rasulan da'iman wa mu'azzama manzo Allah wani irin manzo ne daga Allah lokacin babu annabi Adam kuma zai wanzu yana manzon Allah da'iman kullun wa mu'azzama min kirmamawa hadda rabbahu ya kadaita ubangiji sa mablal kauni tun Allah bai halici komai ba wa asra bihi laylan Allah ya shadare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam laylan yake kan kani na dare ila nuru qudsihi izwa ga haske na tsarkakan Allah dana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kusanci hadaran Allah wata dallai karu kusanta wajtabahu ilahu sai ubangijin sa ya zabe shi game la hadaratihi ruliya la hadaran nan na Allah wanda ke madaukakiya don me li yahza domin manzo Allah ya rabauta bi wasfihi da siffan nan nasa wakar khasahu rabbul bariyyah bil huda hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya kebe annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sha'ala wani ke shi ne ubangiji talikai bil huda da shari'a wa aulahu Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim wa aulahu ma aulahu Allah ya jibinta masa abin da ya jibinta Allah kai ya san irin abin da ya bashi kuma manzon Allah da aka bashi sai abin da aka bashi ne mahad fadlihi da daga tsantsan falalan na Allah subhanahu wa ta'ala alayhi salatu wassalam tsira na Allah ya tabbata ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sana amsha Allah ya tabbata a gare shi salati ta wannan salatin nan biha da albarkan ta ne na hadil baraya za mu shirye da talikai amma bil lutfi ba da ƙarfin mu ba ba da ilimin mu ba ba da iyawa mu ba amma bil lutfi da roshin jin kai na Allah subhanahu wataala sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah nace a takaice nan da muka aje karatun namu da kuma yabo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin sabbin da shi mutufa sul harar shi wani nur al anwar abin da muka karanta muka yi bayani inda muka yi katari Allah ya sa shi mizanin ayyukan mu inda muka kuskure Allah ya daidaita mana ai yauna neman uzuri za mu yi ويا مركز التشريع نور عرشه لا إله إلا الله لا إله إلا الله وعيدكم يا العميد ببابكم أسير الهوى مع شوق وباب وفديه لا إله إلا الله لا إله إلا الله أتيتك لا أرجو سواك وسيلتي أراجيك تولين الهدى بترفعي لا إله إلا الله لا إله إلا الله أعنيني يا داري صدمة داري صدمة ديهكم وتزويد قلبي بسناء وصرفي لا إله إلا الله لا إله إلا الله أعنيني يا دار الكريم صار جمديكم مديهكم
وتزويد قلبي بالثناء وصرفي لا إله إلا الله لا إله إلا الله عليك صلاة الله ثم سلام قديمك هذا قدمه بوصل لا إله إلا الله لا إله إلا الله وأشكر رطاق صليبي ولادكم مودعتكم نادوا صولي لمجديني لا إله إلا الله لا إله إلا الله وقعني تراقبكم وامتلاؤكم ولم يقم شيء عدين لذكر لا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لك الحمد والشكر جليل إلهنا ألاني أمين أوليت هاني بوعدك لا إله إلا الله لا إله إلا الله اللهم كربي قد أحاطت بي إلى على غير ذنب قد نصبت لفعله لا إله إلا الله لا إله إلا الله وأنني أعود يقوم بهمتي على نشر هذا الدين في آل عصرك لا إله إلا الله لا إله إلا الله وأنقذ هذا الدين دين رددته وقرت به أيدي وقالوا بعصيدي لا إله إلا الله لا إله إلا الله ونعمته رأسي وجلدي يغزق فدادني إني لست أرضى بغيري لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما بقى قال العدالة إنني مجادر والأيام أصحاب رديئني لا إله إلا الله لا إله إلا الله بلطف وإرشاد له وبحكمة على رب أمر مستنيرا بأليه لا إله إلا الله لا إله إلا الله أعطيت عني نبع هذا نجر بحب رسول الله طه ويمنيه لا إله إلا الله لا إله إلا الله عليه صلاة الله ثم سلام صلاة بها نرمي العدو بغدره لا إله إلا الله لا إله إلا الله صلاة الله ثم سلامه صلاة بها نروي العدو بمكره لا إله إلا الله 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 لا إله
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم على من أشيغوا كن قرأت يقول لنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يستفيد في سنة تحفة الأحرار لملك نور الأنوار على وننسى تسكيان وكتي على وننسى أنت بيخ فلتا وكتي على وننسى نعم يا رسول الله وكتي على وننسى تسكيان يا رسول الله يا مائكين الله يا سيد الورى يا شوغبان تاريخي ويا مرتل التشريع يا كي تشيبن للشرع وانا سنت للشرع للشرع لحقيقة سكيت فيها حقيقة شيني أسلي أما شرع shine riga dake tufatar da hakika yasa wanda kace hakika zaka yi ba shari'a ba kace ba kace shari'a zaka yi ba hakika ba kace ba wa man jama'a bainahuma wa batta haqqaka inji imamu na maliki wanda tarbin duka ya zama malami kenan da yake haƙiƙa komai domin shari'a shi da la ilaha illallah muhammadur rasulullah bayan shi kai sallah lokaci biyar kai azumi wata na ramadana kana dukiya tafi da haƙin Allah shine zakka kana da iko kai aikin hajji wa'annan su ne shari'a wurin aure ne kai aure na halali wurin ci ne da ci abinci na halali wa'annan duka ana ce da su shari'a so annabi sallallahu alaihi wasallam shine center na shari'a domin kamin Allah subhanahu wata'ala ya aiko da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kasar Makka inda dakin Allah yake yake ba shari'a abinda ake wurin bai dace ba ta'aba an kewayar da shi ne da gumaka 360 tsirara ake tubewa ana tawafi ana taɗi ana fito abin da ke kenan sai da Allah subhanahu wata'ala ya aiko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya zo ya wanke wannan gidan wa'annan gumaka baki daya aka karare su aka bisa su yanzu la ilaha illallah shine abin da ake yi daga Makka لا إله إلا الله محمد رسول الله ما كان عند هذا سلا قوي دون يقصن توك وده هذا رانا ما كان عند أزمي قوي ما كان قوال زكاة قوي أيكن حج وانيني سنتم ولن شرع النبي محمد صلى الله عليه وسلم كيسا مكي كرنسا يا مركز التشريع يا تشيبين نشرع يا نور أرشه ya hasken nan al'arshin Allah domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labari cewa Allah subhanahu wata'ala yana nan ba komai tare da shi da ya ga dama Allah subhanahu wata'ala sai halice hasken manzon Allah ta hasken sa wannan hasken nan ne aka kasama shi aka halicci al'arshi kursi aljanna wuta sauran mala'iku sammai bakwai kasai bakwai komai da komai daga wani haske na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za mu ga ce ya nura arshi ya kai hasken nan al arshin Allah wai da muku dan karamin khadimin ku za ku ga ana maimaita ce wannan komai da muku nan domin ba ni ta hima ne ki an tsara shi kai tsaya ka in an je aikin haji irin tsara ba da Shehu Ibrahim yanzu Allah ya tabbata gare shi ke kawo mana
irin wannan tsaraba ne aka mai ana bayarwa saboda shi in an tsaya gaban manzon Allah ya san wa ba ya zo amma duk da haka na ka nuna ne na zo ga manzon Allah shi in ka zo gaba na kakkarza shi na mutu ka kira sunana ka ce kai ne wane ka zo kana min sallama na amsa ma sallama yace idan wani ya baka sako ka ga mai kira mai sunan mai shi ta wani ya bani sako na ji kuma dai ake da sako Allah so ce kullum mutafi sai mu nuna masa halibin nan nan ya sake da ku kowaye muku dan karamin halimin ku Yahya al-Amin mai suna Yahya al-Amin bi badikum ya dawo ina bakin kofar ka asirul hawa wanda son ka ya ribace shi tare da begin nan naka wafa ya zo mai wabdihi da jama'arsa ya zo da tawagarsa a ta yi tukana zo maka ya ma'aikin Allah la arzu siwa ka ban kaunan waninka wasilati ya kai fadin shi na ƙorafi ka ina kaunanka tulinil huda ka jibinta min shari'a duka rabbihi da walawa da jin daɗi anini soyayya na daharar dahari matukan zamani abinda nake so nake bege matukan zamani sarrafa madi mu rinka jera yabon nan naku wata zubi da kalbin ina sa guzuri a zukatan bayin Allah bi sana'i da kirarin nan naka wasarfihi a'a ai sarfihi dan tsantsa ai yabon nan naka dan tsan kirarin nan naka alaikum salatu wallah sai ranar Allah ya tabbata gare ka sanamin ta Allah ya tabbata gare ka hadimu ka haza hadimin ka wannan kaddamanku ka kaddama shi gabatar da shi bi wasulihi ka sada shi da halara wa ashkuru rabba ina godewa ubangiji hassani da ya keɓe ni bi wadadukun da soyayyanka ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam wa wadadukun soyayyanka ya ma'aikin Allah na hajjul usuli ta farki ke na samun saduwa da majidihi samun girman da na Allah subhanahu wataala hububun soyayya da nake maka ya ma'aikin Allah wamtidawukun yabo da nake maka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafani ya ishe ni da har mutan zamani wa lam yakun min shay'in adinu bi zikri ba wani abu da yake da wannan abin da nake gani zan samu inda yabo manzo Allah ina samun kusantar Allah in ba yabo manzo Allah ba lakal hamdu godiya ya tabbata gare ka Allah alhamdu yabo ya tabbata daga gare ka wa shukuru haka nan godiya aljazilu wani ke gubaba ya tabbata gare ka ilahana mana ya ilahana ya ubangijinmu ala ni'amin akan ni'imomi a walaita hali da ta jibinta mun isa amma fa bi wadalihi bi wuddihi shi ne da san manzon Allah da nake yi don ka samu Allah ya samu ka so manzon Allah ka samu komi an ce man wajaza rasulullah wa kana wajaza kulli shay wani manzon Allah ya samu manzon Allah hakika ya samu komai man fada ku rasulullah wa kana fada kulli shay wani manzo Allah ya tsaye da mai komai ya tsaye da Allah ya ba mu manzo Allah amin fa ma ka rabbi ya ubangiji na ina roƙon tausayawan ka gare ni ya ubangiji bad a hafat bi rida hakika makiya sun kewaye ni ala ghayr zambin ba tare da wani laifi kada na sai ku laifi da za a danganta ni kamar nayi ba makiya sun yi yawa ya ubangiji kuma an ce me laifi na ba ko daya ba na zaune ba na tsaye siwa in akwai laifi laifi na shine siwa cewa dai annani ne abdun wani irin bawa ne ya komo da yake ya tsaya tsayin daka da himmata da himma la ta shira haza dini kan ya watsa wannan addini fi ahli asli a cikin mutanen zamanin sa dai din kenan an tsaya tsayin daka batun addinin watsa to wa an qultu hadha ad-din kuma dai fina na biyu na ce wannan addini na musulunci ga addinin radito addini ke ne da ni ne yadda shi wa qarrat bihi aini kuma ido na tai sanyi da wannan addini amma wa qalu da musulunci suka ce a sun kai wannan suke bukata le bila kenan to walau qatawa asi da dai za su yanke min kaina
wajen da ya mazaku za a kikkece mu fatan jikena madar jahari musulun zama inni ne hajjabi lissa Allah da gari bai yadda da wani wani addinin musulunci da musulunci nake aiki idan ma ba ba hali halali idan makiyin gaskiya mai kin la ilaha illallah yake tarin iyaka inna ni cewa ne a sa'ali radishi zan rinka kai kawowa ne saboda mai tsawa da gano ko kuma da har mutum zamani da kwanuka amma fa bi lutfin da raushi wa irshanin lahu da kuma shiryar da shi ko bi hikimatin da hikima ban zage shi ban mai tsawa da hikima ne don Allah ya ce kudu ila sabila rabbik bil hikmati idan ka yi mutane ga Allah ki rayu su ne da hikima Allah wafki amrin daidai da yanda Allah ya mana umarni amma fa mustaniran bi hadi ina neman haskaka da shiryan manzon Allah daga Qur'ani sai hadisi shiryan bayan Allah wallahi kanto amma fa na sakan kanci cewa da ni na jin bai giranta na san na giranta la mahala ta ba ku kanto ba shakka amma fa da kafi na da iya wala da ilimi na a'a domin su iya da kewa manzan Allah a hami suna ɗaha mai jumulki da kuma albarka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Alayhi salatu wa salam. Allah ya tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Summa salam. Sana amsha Allah ya tabbata gare shi. Salat. Ita wannan salatin nan da albarkan tunne narmil abuwa za mu ji shi muke yi. Makarshi da makircinsa in ya makirci eh mutum Allah gashi yayi ko da wakati wa makaru wa makarin lahu din sun yi Allah ci gashi Allah da kanshi kuma shi mai ramai sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah na yi